ma Allah ya maimaita mana masha Allah mala akwai ne ka zo ka ba mu zikiri biyu kiji kana kusa zikiri biyu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتن ما ونكرات الماء صابر صلاة لك راجد راسرة المستقيم على آلية قدر الجار نبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Masoyan Alisa ina kuke ne ban ji ku ba don kowa wai me kuke nema ne ba Allah bai ba ku ba don kowa san an ba su fe ba mu an ba mu original don kowa ku ka so mana hawa musaro ya bin sauri
rabbul alamin duka yanda kaso haka ta faru ina masu magani farko dauka dalai a gurbin guda wai aikin ka ba su koya amma ka
Thank you.
Wannan guda wadun da muna fata mu zama salikai. Uri da
ne kaza ba wanda yawo kariya ba sam ba nuna shi ne ba mana kai alƙawarin da mukaddam ya saka dalika ma ba ka kula da shi ba mukaddam ya saka dalika dukkan mukaddam ya ajero maka ya rafa maka rubrun abin da sharuta na dalika sai ka amince kai yadda ya saka ce ka zo kai wasu da shi ka daure kai kanya shi yasa wannan sifa ke Allah ya ce miki nabi muridul munafiq ba wai a yawo munafiqi ne ko wani wai ba shi ba wannan su suke nufi ba ma'ana kai ka kankanta kai alƙawarin da mukaddam shartar da ya jera maka sai ka zo kana wasanni da shi rubutun da yake kuma wudu ne lazim ne safi da asar wazifa a yana lazim ne safi ya wuce ka ba ka biya lazim ne ya wuce ka ba ka biya a yana ma sai kwaya ɗaya sannan ka shiga don tashi ka tashi yanzu yi min adiba wai ka zama mugigi munafiki ba na ce ko ka duba littafin shi kan gani ba na faɗi ba ko shi da shi ya kamata ka rufe ƙurɗan ba hatu na kan haka da yi yin ƙoƙari ya faɗi muridi sadiki shi ne wanda shehu ya rattaba masa sharuta duka sai ya yarda ya karbi da ya yarda ya karbi kuma sai yana kulawa yana yi lazumin safe ya ci ya yi shi yadda kake bukata asar ya yi shirin daji bukata wazifar in ya makara kwarai cikin sifara kafin a shirya sanadi yana da nisa ya makara ba kwarai ke bai yi ba ne to da shi ma ake bugewa sai da usuri inda ya ba usuri ana bukatar muridi a fara wazifa da kai amma ko usuri wannan wai da yini almazorati ne da burati na hudu kafin a qualify mutum muridi sadiki shi ne wanda yake ya zuntuma gaba ɗai ya mutuma ya saka kansa ya zura kansa a cikin wurin dalika bai wawaye bai juyawa bai fuskantar da wani abu daban daga dalikan shi shi ne dalikan shi mukaddamin shi ne sa shi dalika kuma yana gindinsa dab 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 ya yi ba wai karkata shi zai zauna wuri ba ba na hankalin shi da zuciyar shi duka yana gindin wannan mukaddam ko wannan shehu sa'annan a cikin shekarta kuna da shehu an yadda hostess kamar maulana su amur abu zai da ke zaune bai yi da sa ka gari ka kaza bujiji shi don shi shehu da ana yadda so shi ko ga wani ya sa ka bujiji shehu ka ana bai tara good ko wani shehu wani ya maka aska mai kaddiya shi ma shehu ka don shi shehu da ana yadda shehu mukayyad shi ne wanda yake ya yi maka aska tarbiyya ta fita abu haka sai kare ka shi amma hakkin shehu ala ittila ya fi karfi da hakkin shehu da mukayyad don shehu ala ittila gaba ɗayan dalikan gaba ɗayan dalikan hannun su yake so shi yawa yawa da kake cikin dalikan da wani asgare da wani karance karance da wasu abubuwan ka da ke cuka wallahi ya dama ya dace bai tashi na muke son yan uwa mu ne mu fahimta saboda Allah da Annabi na wada muka sifofi wuri ka zama cikin wanda kake so ka zama amma Allah ya sa cikin wurin sa ya kai na wuri ne alaka ka da shehu farko gaskiya farko ki ba na fadi ba kana so ya zama tashi kabi da ba ka ta da ke kuma farko ne gaskiya kun ka ce mishi eh ya bincika ya tarsa eh an ka ce mishi a'a in ya bincika ya tas a'a sa'annan ba a bukatar zamantakewar ka da shi da wayo ko ba a bukatar zamantakewar ka da shi don wani buri a idan kai haka sai a bar ka da wani buri lokaci ba zai yi ne mura ba dan ba ka tari na shehu zarguki wanda ke dalika gaba ɗaya zarguƙiya hatta shehu ibrahim yana kot zarguƙokin cikin kashin kribas wanda ke sai karanta shi fa kaji yake ce kare saki din zabuki yana kota ka wanda zabuki shehu bada ni fa babban wali yana shekara biyar bai magana da haka sai shafi ya bai magana zai gudu baki da qur'ani ya gudu baki a tarihin shi kuma sa ta yi fama ne ta yi hidima sosai sai ta ɗauke shi ta kai ta ba wani shehu wanda ake kira shehu Abu Abbas Hadrami daga Zaire ya karanta da shi ya yi mai hidima 30 years ba ku kan ko ta inda ke so ko kace ya ba wannan shehu hidima 30 good years shehu ya amince da shi
ya kai ma hatta abin da zai ci shike na farshe asan yadda ya kai yadda kuma ya ba shi izini ko kwana yake ya shige kashi kashi wala itlaq sifa ne na annabi Muhammad kuma yadda annabi bai ba kowa izini ya zo ya tare shi yana bacci sai da kai ma bai ba izini ba ko bacci yake ko kai ma tashi kai tashi don dawo bacci shi ko nai ala itlaq ko wani ya fira da haka so shikar ka zo ka disconnect fira shi haka wanda bawa Allah ya samu wannan izini toron da shekarun da shehu ke son ya sallame shi shi ma ya je ya kama hankar kamar shi ya gabo abinci ya kawo ya shiga rubuwa don ɗakin shehu har abin da uku ya fita wannan ya shiga can da ya shiga ɗaki ya daga kai sai da shehu abin da shehu malami Abu Abbas Kagarani ya dawo babban farin tawul din na harami da ake zuwa a taron bici ga wata mace nan ta zuwa gashi ta dawa zai haka kawai da kirji kana red fine ga wata kuma nan ta yi dubi da yake ne ne da kai ya duba ce su hali da me ya samu shehu na yau ɗaya shehu na fa kamar shekaru ya rubu shi yau ba taɓa ga irin wanda sifa ba shehu na ba wannan da ya ga alama cewa an gama abin da za a yi wanda kuma ga alama cewa yanzu za su ba gaskiya sai ya fara haka cikin zuciyar shi sannan ya aje abincin shehu da ya wawaya ya duka ya kai mu ya fita zai kai bakin kofa shi shehu Abu Abbas Kagarani ya ce kai zaru ki komo abin da ka fara cikin zuciyar ka daga ya nuna ci abin da ka fara cikin zuciyar ka ga ya nuna ci ba ka san kudin mu muna ki komo ko ya ce ai na tsambari shekara 30 da ta zauna a garinka ka kai matuka cikin tarbiyyar da yake maka ba san baka san komi ba ta amma na fita daga cikin kurkiyar na fita na kore ka so 30 years shi duka ya zaune ya koma wani ruwan shi ya koma kuwa ta sufa ta ce ta yi ruwa da wani ya kama kafa shi ya wuce bai yadda ta yi ruwa da wani ya kama kafa ya ce bai yadda aka ta yi wani tsohon ya kama kafa ya ce bai yadda shi tsohon da kira zaru ke ce ba akwai sarar shi daga Egypt a Skadar sunan shi Abu Abbas al-Mirsi gefe ɗaya mun ya zo mai magana ya yadda to shi da shi martaba ɗaya sai ya wuce ya kai wurin da ya kai wurin Abu Abbas al-Mirsi dan ya shigo Abu Abbas al-Mirsi ya ga wurin ya ce wani almadi ne bar kuna na zuwa ku bar shi wajen ruwa ya kuka shi kyan shi aka bar shi bakin kofa aka yi ɗinkin harari ya tika shi sanyi yunwa ga wahalar tafiya irawa da safin an zo an zo na karatu gaba Abu Abbas al-Mirsi sai ce mu ki yi wata bawa an gaji ya wa da kurai tausayi mu masu tausayawa ne wani lokaci sanani mu zuwa ga murini ba ke yi abin so ne so shi kiro shi da ya shi moshe fa ta kar maka da ce ka koro ne na sa abin da kai ka mu ga na ba shi ku kashe sai ko ko ce to te na ku ba shi ka koro ya yadda daga ce sa ka ba Shehu Abu Abbas Mirsi ya fito a Skadar ya zo har Jazai ya zo min tuwo ga Shehu Abu Abbas Kagarani ya ce ai ka san kai tamka na ni da kai sa rai idan ba ka yafe wa muridin ka da ba na koma kan Allah Muhammad sai ce wa yayi na yafe shi albarkacinka na yafe shi albarkacinka amma na ga kudin shi na ta kudin shi saboda kai ya kare ko wani shugaba su gurbata kai ka tafiyar nan da ake yi tafiyar Allah shi sa Allah hakika ne Allah riyal ne Allah bai da yau bai da jiya bai da gobe Allah bai da gobe ba mu ke da gobe da ba shi Allah Allah ne kawai ya gano wannan kuma wanda ba mu Allah zai kama hannu sai kai shi ka an to rabbuka to tun cikin tafiya ya kafaru da namu shehu ka ba ma ba ka gobe so shi na ta kunne shi yadda zai yi wallahi dukkan baratu ko gulaya ya hau ya hudu tarika ya gani ta tafai sunan shi ya dugo na amma martaba na kubaniya na take shi ya ka ba zai hau aka yi arci sa ce in da bari ya hau ya rage ya ga wani kuma ako gaggan ku bai ka bashi yadda ya bin da bashi ya ta kuma haka zai musu sai shi dai ya bai ka wani wannan kudu kisa ina ji ya bada labari da yawa a cikin ewaya to awasma so shi nan guri ni alaka
ka da shehun ka ba a so sirrin da ke tsakanin ka shi ka fanka sa ba a so haka abin da ke tsakanin ka da shehun ka wannan ba na fahimo na ya fa kamun tashi ka so ki na da ita ba ka dai ko ka ko na yi ke muridi ka so ka da muridi sadiki ba daidai ba da sirrin da ke tsakanin ka shehun ka da yau ba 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 fani wannan yana knock mustajaban ka yana knock ka tarki yana knock ka idaki ko shehu ya yi Qur'ani ka tabe ko akoi do ka tu kuje ka you knock yourself now dukkan wanda shehu nake alaka da su ka ba su girma da shehu saboda son masoyi soyayya ne yau just kan ka if you love me you must love my dog kasu wani dana kana da kare na duka shan maka ce kana so na yari an ka so kare ne na ci tun da ni kake so ka shigo gidan yadda ka ne na ci na sana bai na saka dan ni kana so ne dana ke ko ba kana so na ni ke ko ba haka ba duka wannan ko da ana kai ko turu turu shehu ka ya je da ji da shafa kai ma ka so ne ni sun ka ta kai za ka kira abin turu amma ai shehu ka bai gaya maka turu shi ba ko ya ya maka da ko ba ka kira ku ci kace turu shi kai gani ta kake gani turu shi so shi sirrin da ke tsakanin ka da shehu wannan dukta shike kare mu idan giwa in ba ko baba ya mura addu'a wallahi baba ya yi addu'a ya yi addu'a a barin ci da lokacin kuwa minti lokacin da ya zo ku fodo last day shi zuwa shi ku fodo da ke kare ya zo ba ya yi tuka da ya fi ke kare ranar juma lokacin da kake tawaye shigo wa ya shigo haka karbe shi an tuka kwado an ta shigo shi wannan rana kawai mu ka gaba mai yayi ne ta asa saboda cin goso mutane tun a kwado da yadda aka yi ake rako shi lazan ya wuce baba shi zai saukar shi fa yayi na asa sai ya wuce sauki ranar juma aka ga a rako shi ya fito da babu sarra Allah ya fura shi sai ba da fa ya shigo sai mai magana cikin kurbi sauran sabon na albajirai su yana SS da saura shi aka koyo ni ma za a ga baba fite ta tsaya ba da kahura magana da za a fadi na ku ne don ku Allah ya hore ka ku fadi ku fadi shi sa sai ni na tsaya shi sa abin da aka ba kai na ci ma da fa ya shigo ashe ma da tijari ya je ya ga malam fari wai wa su su mura na baba a cikin gare shi sa abro ki baba da za a kawo su zo su ka mu ta shi ba ne ce su na shi ne sai su ba ku ka sa wai su mura na shi ko so me ya ce dai so shi ka kawo su a da su fura da shi ya ya kare ana jira mu ka da ta mu kai da liman da waya zuwa wuce ya haka sanda ma mu shi kadi na mu shi ba ka duka saka saka shi ko da ba fa shi ba mu ku ba da waye waye ka su ne ka ce jira su a sai malam ya shi malam tijani ya fi na ci akar makanda na jigo shigo a duba mu a abin da ya shigo jiwo musamman haka da zai gara kai ina mu ta ce a shi ya haka kama da kai ciki kai da ne yanzu da kai da amince da kai ciki shi ba mu ce muhammadu rasulullah ba mai so ku shi muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah ya ce shi mu tijani ya yi da wannan sai buga sanda sai hawaye sai mu koma yace ni da ku sai gaba Allah don putre da don putre da is yana da sauki ka kashe wannan kake so correct Allah billahi yana da easy yana da easy wanda ke bayani soka is very easy ka kashe shi shi sa an ka putre enough Allah bai baka mu ya ku shawo na so ka duro wale da yake Ramadan is supposed to be na back of my head like that one go back ya o tinga o tende to so for Qur'an ni abo miti no is ona kita what is the god of me apa mu wa mu na wash sabo na mu wa ba wa sabo na mu wa na ya si a na tuna kan ja ku ne wa ni sabo na mala na so mala na so mu kada ni ya da ya ta bi baba ya ce baba so kan qur'ani da kake guda ya ce ka to ne ni kuma kake tara mu ko mu ta sauka qur'ani da yawa da yawa da yawa shi ba da ni ce ku ka duna
gaskiya ne ni da Allah ba magana mun kare amma kufa ku kare da Allah ce an ku mutane ne almajirai na mashu yana ce sa wahala na saboda kuri so shi buya kuri ki tausayi ba wa Allah ka buya da kama kakka doki yayi da kai can misuse the opportunity please wai ga wana kai alhamdulillah Allah gara min soyayyan waliyun lahi ban su aya Allah salama gare ku masoyan bayla usu shiru mai kaiwa Thank you.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أترم بقشيهم جابورا وبحكرهم مولانا خليفة الأكبر رضي الله تعالى بابان شامم بابان من البركة الشيخ سليمان جل وعلي منا تاريد بابان شيخ مكما واندا أكفساني دا الملقب بعلمي واندا أكفساني دا الشيخ متوكل كتب الفوتي يلا تاريد شو تجاني يا شي أنا سيد الأولياء كما كان صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء يتي نيني شو قبان وليي يندكو كسام منزوم الله شيني شو قبان النباوة دو حكا نيما أحمد تجاني دوكم وان ولي نيني شو قبان شي كابين تكتاين شو تجاني دا داما وطران دا شيدا سيدا محمد الغالي يأيكا عكا كرا سيد محمد الغالي يزو دا سيد محمد الغالي يزو sai shehu tijani yace mai kada ma ya hata ni ala raqabati kulli waliyyi lillahi ta'ala min ladun adama ila nafkhi fi suri shehu tijani yace sidi muhammad algali ina son baka wani bushara ka sani yau ni ahmad tijani sawu na biunga ya take dun wani waliyyi tun zamanin annabi adam har ranan da za kura kafu sai yace ma shehu tijani akramaka allah ka manta sidi abdul qadir aljilani yayi irin wannan magana sai shehu tijani ce sidi abdul qadir aljilani yana nufi da mutanen zamanin shi ne amma ni ahmad tijani ban bar wani waliyi ba tun zamanin annabi adam har a hura kafo sahuna biyun ga ya taka dukkan wani waliyi baki daya wannan ya nuna darajar shehu tijani an yi waliyai irin su sidi abdul qadir aljilani irin su muhyiddin ibn al-arab al-khatimi in dai azancin wilaya su biyun ga suna gaban kowa amma da shehu tijani bayyana wata rana bayan sallar la'asar shehu na shiga gida sai ya saya da ya saya sai ya ce alhamdulillahi alladhi ballaghani fi hadha alwaqti martabata ash-shaykh abdul qadir al-jailani wa zadani allah ala ma ataahu 40 maqama yace yau ina ma Allah godiya a sayuwa na yanzu ganga dukkan matsayin da shehu abdul qadir al-jailani ya kai da martaba yau Allah ya tattara martaban shi da matsayin shi Allah ya dukiya bani banda bani da ya bani kuma sai Allah kuma ya kara mini matsayi daban-daban 40 bisa kan matsayin sidi Abdul Qadir al-Jilani wannan yana nuna darajar Sheikh Ahmad Tijani ba irin shehu ba hasatan mu almajiran shehu Tijani wata ran shehu Tijani na zamne da wani almajiri sai ya ce mai ya kai almajiri kaga annabawan da kake ganin ga to ranan tashin alkiyama almajiraina Allah zai ba almajiraina ladan da annabawa suka yi na bautar Allah sai ya tambaye shehu tijani yace kana nufi
da ladan martaba ko dai ladan ibada sai Shehu Tijani ce ladan martaba da ibada duka an tattara an ba almajirai na sai yace ma Shehu Tijani to shin saboda suna karanta salatul fati ne ko dai me sai Shehu Tijani ce a ba dun komai ba saboda sun yadda ni ne shugaban su suka yadda kuma ni ne jagoran su suka yadda ba walwali she ni yaddan su da haka yasa Allah ya ba su wannan matsayi Shehu Ibrahim yayi bayani yace fa wallahi la tulfi li ahmad thaniyan fa ahmad fardun jawharun lan yuqassama Shehu yace na rasi da Allah a samu irin ahmad Tijani yace wallahi ba za a samu irin Shehu Tijani ba ya kara cewa fal tumsikan بعسم المشايخ إذا أردت نيل إذن شامخ يتي خير شيوخ الدهر بالإطلاق إمام التجان ذو الأخلاق يتي دكاً واندا كيني من يسادو دا الله يكو كريه كاما إجيان ننشيو آمد التجاني سبو دا تندا أكاي زامني بايواني شيو مي الهيري بايرين شيو تجاني يسا زمان دا مكاينا شيو تجاني نغا يابي كرفي متون كشغداكي كانا سلا دوبايا زمان غدا بادا تارين شيو تجاني نغا يابي كرفي وانا zaman da muke yin ga kuma yafi karfin ka je ka sheda janazan mutane guda guda dubu wannan zama yafi karfin ka yi ziyaran waɗanda ke ciwo dubu annabi da kanshi ya ce huduru majlisi zikirin yayi shi na kira majlisi zikirin akwai hadisin da annabi ke ce zikir salihina ibadatun zikir al-anbiya ibadatun wa zikir salihina kafara ambaton annabawa bautan Allah ne sa'annan ambaton waliyan Allah irin su Shehu Ahmad Tijani sallallahu alaihi wasallam to wannan shike tabbatar mana irin an nemi martaban Shehu Tijani malamai da dama irin su Muhyiddin Ibn al-Arabi an ka shiga halwa da zikiri karshe Muhyiddin yaji ana ce mai laysa laka ma zananta wa tamannaita wa inma huwa li waliyin yakunu fi akhir az-zaman abinda kake neman ga ba naka bane na wani waliyi ne wanda zai zo karshen zamani karshe Muhyiddin ya ce sallamtul umura ila khaliqiha wa mukawwiniha na sallama wannan lamari zuwa ga wanda ya halicci wannan abin da wannan kuma ibar abin ya kasance shine Ubangiji subhanahu wataala Shehu Tijani da anka haife shi ya tashi tun yana yaro ya fara ga wasu ababa na ban mamakaiya har wata rana ya ce dufi'tu min al-hadratir rabbaniyati daf'atan wahida فسار اولي اخري واخري اولي وكلي جزئي وكلي جزئي فسرت انا هو من حيث انا لا من حيث هو سيتي فلو سئلت بالف الف مساله لا اجبت عنها باجابه واحده شو تجاني يتي ان زمني وترانا نك كمان اندافيني cikin hadaran ubangiji da aka dafeni cikin hadaran ubangiji sai naga kaman farko na ya zama karshe kashi na kuma ya zama farko rabi na ya zama komi na kuma ya zama rabi na bi ma'ana ni ba farko bane kuma ni ba karshe bane yace a lokacin da aka yi mini haka sai na zamo shi bayan na zamo shin da a ce mutanen duniya sun kawo tambaya dubu ni Shehu Tijani jawabi guda kawar na bayar ya ishe tambaya dubun baki da kowa ya sita bin da yake nema Shehu Tijani ya da Qur'ani shekara 7 baya samu shekara 21 irtaqat himmatuhu al'aliyati fi ittiba'i sadati sufiyya fajala fi talabi ali llahi adati kulli abidin awwa walahu 21 sana lillahi darrun ummuhu ma ahsana injimi bugyatul mustafid yace da shewa samu 21 ya fara yawo ya gamu da wani ya gamu da wani ya gamu da wani yana da shekara 16 yayi farkon aure sun shekara 16 ita suka rabu bayan sun rabu Shehu Iddu kikaya yana yawo ya gamu da wani ya gamu da karshe ya zo ya sadu da manzon Allah annabi ya bashi tarika bayan annabi ya bashi tarika shi ma ya fara yada tarika har ya zo garin Fas da ya shigo Fas da zama an zo an karbi tarika da dama a hannun shi Shehu Tijani ya shekara 80 a duniya 80 yayi a duniya ya bar duniya cikin watan Shawwal bayan sallan Asubahi ya kwanta shi da sahabai yake ce musu hadha rasulullah wannan shine sirrin dan tarika wanda Shehu Tijani ke cewa inda aka bar duniya she manzon Allah ya zo nan haka kuma Shehu Tijani irin wannan abin Shehu Tijani ya samu daga nan Shehu Tijani yana da matan da ake ce mata mabruka yana da matan da ake ce mata mubaraka to wayanga su suka haife ƴaƴan Shehu Tijani ko da yake yana da yara da yawa amma biyun ga
su suka yi tasiri su suka saura a duniya da ya ma ya bar duniya da ya yi saura daga reshi aka samu salsala har yau da muka samu jikoki Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu kamar yanda muka yi magana irin su Shehu Tijani sun fi karfin a haife su zuwa suke zuwa duniya ne kawai suna saukowa a duniya ne ba an haife su ba mahaifiyan shi ana kiranta sayyida Aisha ta al-Madawi at-Tijani sa'annan mahaifin Shehu Tijani ana kiran shi Muhammad bi fatihi al-Mimi wanda Sheikh Ibrahim da kanshi yayi bayani yake cewa Ahmadun asluhu Muhammadun fatihan thumma muhtaru Ahmadun mihtaru ala walai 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 Tijani radiyallahu ta'ala anhu kamar yadda muka sani Shehu Tijani an haife shi ranan Alhamis wannan Alhamis da an ka haife shi nan a cikin watan Safar hijiran manzon Allah na da 1,150 sannan miladiyar manzon Allah yana da 1737 shikenan maulana ya sauko a duniya aidan bi Ahmad bin Ali najile Yeah.
Alhamdulillah Ali baba shehu mu shehu tawakkal bizni tafsiri aje akar sa Allah ba usa da rubu masha Allah na kan murana ta shi lafiya Alhamdulillah asan ai farmana shehuna Ahmad al-Tijani mun gode ma Allah zama kuma ya yi tau Allah ya maimaita mana Allah kuma ya kai mu tabbata amin aroyi da Allah kuma in dai an yi shi Allah kuma ya dace cikin hazumi to ne kamata a da lokaci ba sai a sallami jama'a a ce a huta mata ko nake da shi guda wanda sakon tunasarwa ne wurin ɗan uwanmu saboda shi guguwa idan ya taso ba ka sani ina yake zuwa ya fada to sai dai addu'an gaske da roƙon Allah to sakona shi ne al'amari da yake yana gudana a cikin gari ina jin kowa dai gwargwado dai muna da labari abinda nake da shi na sako farko zan gaya ma ɗan uwanmu wanda yake na ce ɗan uwanmu ina nufin mu matoya na shehu Abdullahi Ahmad Baikano a jagorancin Halifa duk wani taro da yake taron ga ba da sunan Jallu ba ne kada ka ce za ka je saboda wani manufa abinda nake nufi ka lura an yi wayansu taro waɗanda yake taron bai dangance mu ba amma kuma mun je ne mu cika taro haka dai muke faɗi to wannan nake son dan jawo hankalin 'yan uwa shi irin wannan taro kada ma ka wahar da kanka kai kanka wurin wannan taron balle ka ce ka zo ne kai ma ku cika taro saboda an yi wani taro ire-iren waɗannan shi yasa nake suna sanya ɗan uwa saboda idan ka je watakila abinda zai taso in an juya an san ka kai ɗan Jallo ne to duk lokacin ko da aka gan ka an san nufinka kuma an san abinda ya kawo ka da wannan tunatarwa nake ba wani taro da yake taro za mu je mu cika saboda wani manufa a ka kai shaka nan in dai za ka je ne to ka san za ka je ne saboda Allah amma kada ka je shi za ka je ka cika taro saboda wani manufa wannan sakona kenan da nake gaya ma ɗan uwa baki ɗaya Allah ya iya muna Allah zauna da mu lafiya albarkan Halifa inda muka fara da mu lafiya Allah ya sa mu gama haka da lafiya albarkan shehu Abdullahi Ahmad anan za mu aje abin magana mu saurari abin da Halifa zai gaya muna Wa akhiru da'wana anil hamdulillah ya rabbil alamin. Assalamu ara muke yin maulidanmu Allah kuma ya kawo gwaninka ya canza wannan lokaci ba don ma ta yi babban gari ba ne a hawan kota ce har sai mu zauna ke a zuba ya yi yaƙi ma ya fi lokutan da muka saba in kuma muna so ne wani ya mu tabbatar da shi muka sha ruwa mu yi abin
mun samu lokaci ne da ibada ya tabbata ko a kawa ya tabbata shekaran aida ana maulidi ne to mure ba kusanfare ba akwai inda ake yi sannan daga baya aka komo da shi boarding park to sababbin zuwan boarding park nan sai an kai wani ɗan kirin hadari wannan hadarin da ya ɗauke ba shi wajen shafi zuwa ƙarfe ɗaya ko haka ba ne kamar na ci samun kiran da Allah ya sa an ka je aka fito wannan lokacin bayan ɗaukewa ruwan kuma ce ni ko to zaman da an kai da ta ƙarfe duka an tashi to wannan zaman da an kai har gari ya waye she fi daɗi da yadda farko ake yi to dalilin ku ga yanzu na zo da ku sai ne kike da wani to alhamdulillah na gode muku da wanda taro da kuka yi mana saba zuwa ko shekara in Allah ya sa ta iko na ku na ni da muke ciki ne fi ne ba to azumi nan da ba ne ki kadan su kuma ka'ida za a bi na shari'a dole ne a cika sumulun yaƙi ba a kan lokaci sun gani suka ɗauka dole su gani su a ci na bakar sumulun yaƙi da ajiye da lissafi a shari'a ba inda shari'a ne ba na wani ba na kawai kaya mun da muka doki wa ungunma alaikum faɗin da ikata mai lissafi mun tashi sha'ban ya cika ko ba ka ke gaji ba alisaliya ya cika yau tattattar ba wani gaddama shi yau gobe za a yi dubon farko cikin wani wata ne da ko a ko ranar banza da shi ba cikin lissafi to shi wannan rana shi cikin wani wata ne ramadan ko ke ka ce kai ba ka ɗauka mun komo kan shari'a me za ka yi wannan rana na matsayin shi cikin shari'a yau shar ko me ake yi yau shar ba a kame baki ko ba a kashi har rana ne to be a zuwa ai rashin ci da shan a ko da ma amma me yasa da ba ka doki da niyya ba kuka ci amma an bar ka yi aikin wato ana so a nuna ba cikin ramadan ne saboda ba ka doki niyya ba aka ce karka sha ma'ana kaga ba ka yi doki niyya ba amma ka yi aikin ne azumi da safe har mara cikin ba ka ci abinci ni za ka bari wallahi yau kuma na yi azumi ko ba ka yi wuya yau ko wani ya azumi ne kake yi ai ba ka ci shi yasa wanda fata wanda su ma mun gane su fada in dai sun tabbatar sha'aban ya cika gobe za a yi duba yau mishan ya su kuma ba buke ba bange da fridays ana ce shan manyan na buɗe da kai zuwa na wuce yi ga hakkar ba da ba yi ma'alla wayo jama'a kuma ce ne ba yi ma'alla wayo shi yasa dole yau mishan su ne karfe cika da shi ai kana shirka ko amma cewa kar ka ci kar ka sha ka ba bakin ka na ya fassara wata azumi ne namiji kake ko ko da ma ko ko ta wata na ba eh a ce sa an ka ci kar ka ci kar ka sha wata azumi ne to da shi ba mun dogo magana ba ne ya da le Allah ya yi mu ne ga mun da yau ya amma ba ka ai ba wani dogo magana in dai yau sa ya za ka da muka fara azumin ka ina bi ka mutane ba ta san sun kowa sun kowa ta ka ba ga ya ba an sa su sha duniya duban watan nan a
sai mai tafiya na ku dubawa wasu ku sun gani mun gani Alifa da irin miliyoyin kuɗi da hukuma ke kashewa mai don a ga abin wata har da jama'a tarin munga mutum nawa za a ba shi sirri a nuna a sa ana ta mayan ku ba mu da ido kirki kuma ina ake neman wata an kanan kiya na kuma ce ne ko ido ne muke yi zamu ga to alura ke hannu ka gazar ya hannu ka kasa sawa wannan ranar gari ne ba kyau ma sannan in dai wata ya to ko me gan bare bai kware shi kware Allah la shakka a ba dai bai don yana da wuya a ce irin yadda suke fadi wata ne tudi wallahi cikin mutane goma da ɗaya ne abin ce ma gashi ka kama ne ko wani kuma ba sallar magarba ce to yanzu ana ce ma gashi baka gan shi ba a furta farko ne yadda suke fadi nan ba sallar magarba ce in kuma wata kowa ya gani ba dai bai ta ba dai ba kan koya ce ba dai bai ya ce ji ko sport shi sa ba wani damuwa azumi ne mu ne azumi mu kai kuma ba mu azumi da za ce ba cikin wata ramadan muke yi ba wani da rediyo sun kira na ce ba ce wani azumi ba ni ne su fanti wani ya yi azumi ba ni na ce na ya kowa da ne wani kwamiti gida ba na ce ni ba wa su da taba sani su ba taba ci su ni zai yi azumi ya kare ya kowa da zana na kama da sauri ban kama da sauri ba ni zai yi azumi ni kuma ce wani ya azumi ba ya wuce ya guna na kama kowa ba ka zai ya wani shekara ce ba a zo na kwamiti da zo da ce ina ke farautar mu yi wa kome za a yi su jira ko zauna da akwai mai kawai ba ke yi zauna da ina gura mu a jama'a ko ya hausa na ni zan gura mu ba ku gwada mu mutane ya da ko yi ke zo ku shigo ta ba ai za su yi ban wani ba da an da ta jahannama yi ni ka wani tabi ka yi an ma yi yoma ya kuli jahannama ha yi ta da wata kuli halin mazi ta bi ke za a ban wani kita su shigo ta ni yi wani kai ka shiga da jata yau kana fama da NDC yau kana fama da NDC yau kana fama da honorable one jubilee house yeye ina kawai shi ko kurkuri ke sha wani ma wani ya nan shi ya yi ba kuma da yaro ka shi kowa ku tilas ne kansa ya cire zakatu mu kakar mu muna kiran shi kurwa ba san ko nan da kuke kira shi kurwa ba mu bai ta in kana da iyalai ka cire kurwa kowane abin da ka haifa ko ke karkashin ka kurwa guda wuta masara gero shinkafa maiwa alkama dawa waɗannan abu da biyar da su ake wannan abu shi nisa kai za ka duba ardin iyalinka ka cire marabe shi baya amma in ka yi kuɗi ka bari kuɗi ka baya ya fi sauki kuma a kana da wannan abinci misali ai gane mafi babba abincin da muka fi noma shi ne masara sai na dace ina da bakwai da kuɗi ko biyu har masara amma ni lissafin ƴaƴana da iyalai da ni zan cire wannan kuwa kuwan nan masara da ya ƙare kuma ya damu gidana ba da kuɗi kawai ya ku mai sa sana da kuɗin mu ne amma kuwa sun yi biyar ya zama manoma ne wasu ai ba wai shi su ji sun sai ba dama su yi noman su to shi yasa shekar falo matan da ke tare da kai da ƴaƴan da ke tare da kai da waɗanda har ta ba wa ma yana karkashin kamana wadda kake iya kuci duka sai ka hada ka valu ka dauki kuɗi ka baya kuma daga yau har zuwa ranar da ana gobe sallah
aka fi su saboda ne waɗanda za a bar su ba su samu ababen da za su ci wasu kuma Allah hori musu ke su yi abinci ma da baɗiya ko aka wani su babba mutan nisa manoma su dace in ya ne azumi kai kwana 25 zuwa ƙasa lokacin za a ta raba wannan zakka idan mu kuma a Hausa mun sani da zakkar gono ko aka kira sannan wai a gurin mutu annabi duka ne alhuri ku ne ni abin da nake encouraging ku ne kawo wasa wanda abu ku ba nisa ne ko wannan zakkar gono da ne ku da annabi nan ma nan kurwa ta yi su ne kai da kai ku ji kai ka bai kai su ne sauki ba sannan kuma magana da zan kara ne batun iyan bashi wannan yana haɓa ta ne mu yi kokari da an sha ruwa an yi sallah washe gari inda ya kina da ya tashi da azu ne ki da na tabbata kafin a ce an yi sallah da sati ko da ba ki gama biya ba abin da zai saura kaɗan ne amma kuka yi jinkiri ci da sha kuma yi yawa sai ga da yawa ba su biya amma an gama azumin kika ɗauki kaga yanayin jikinki na rashin ci da shan da tun kika yi kwanaki 30 nan kaga bai sake ba shi yasa ba abin da zai dame ki ki ne ki yi shi kuma abu biyu ne in kin yi kina da iko sai shawar ki yi ki ƙara mun kuma ba ki iyawa to an ba ki lalata sai shawar ba cikin biyan azumi ba ma ta kai za a bar mama mu duka mun sai shawar isa falalan da ke ciki za ka duba mena kuma ba ki ne da mutum wai shi ma shi yau ba da ki ina faɗa ana ji in kai mutum sai sha ni ba ni kira azumi ba ni ba ni kira azumi ba ya ke so haka kana cewa kai ba ka kira shi ba kai ba ka kira azumi ba kai ba ko ta ba to farin ba ya ki sun zaka santa da yi da ci kai fa ai shi za ka duwa ba mun bi ki ma lu ba su ce ma ke mu ba hadisi ko da da ifin out of money aka ce a bar azumi ba mu so su ka hadisi wallahi ya bai ba ba wa da ifi wa out of ma wanda ya fi da ifi da ifi ba ke sun yi wa a ke sa ta ya ce ya ayyuwan da zina amanu kuce ba da musiya shi ne imani kuma duk aiki da Allah yau ya dora mabayinsa yana da mala'iku da ke rubutawa kuma ban da azu asiyamu ni wa na yi ana ajizi a ta yanzu ne shiga daki na ya buga za a ce shinkafa na rufrida na sha ruwa na fito na ce na yi azu ne kuri ga jama a kuri ga jama hata ai bayi ai bayi mala'ikar da zai maka mala'i na azu ne ba to ne za a buga ya kuma ta ba ta bai halitti ba da ni kuma za su zo da lafiya a su ba ne zai ruka ne ruka ko ni ko don ba Allah ko zai ci su roba da imani ne ta tuna da ko ya ba shi sa manna azumi da ya yi wa da zina abu shi imani ya kuma ta sire ga ko shi sa shi shawar da nan yi kokari yi shi na roƙo Allah albarka azumin ka abin da za mu sai maki a lamu abin da za a ce a yi murna Allah ya ba mu salat da ai shi wa duhe ne ko bayyana na fiya ne bisa bai wa ce da ta sai yi kariya mana ai da larabci farci sanda farci da ke tabbatar da cewa ne ko kai ga Ramadan za mu yi farci bisa yadda ake sanda wa duha wa shi da wani ba wani bambanci amma bambanci ne ta wanda ake yi ne a yi ma Allah godiya an samu ya ne ko ya ke bari na dai yi wasu kishin game da al'ada na masu ƙasa wai kar a yi ɗi kar a yi ɗi ko ba kar ke yi na ji ma yalda suna ta ana neman yadda za a yi ido kuma yan jandarmar da ke ku a kuta in dai su tabbatar ba su a yi wani hawa a wani kiri ko ya ku kuma da sana ko ya ku ai gobe ma rana ce ko ha gaba ana wai za ku yi gangara za ku yi murna alhali ba sa so suke da kasar su
hayani da ki gidi ko ke mun ga da wani gidi gidi kuke fama da irin tashtaki mun kula ko ba ga mun mu da ka ka wani a cikin wannan jallori Allah Allah Mr. Nagori ku bai Allah ya saka mu amen ban ga zama da hankali dan mun yayi dadi ina karbu bashin ina so kowa yake da wakar zama kike shi kowa kuma ya doki wanda zama ya sa zuciyar shi muna da hakko da nawa ne muka samu 3.3 to are ya da kuka ba ni na ba ka su Allahu Akbar annuwa la ta chama da chama to alaji sai ni ma gudu buwa ne ka su to ki ku ci gaba da harkokin mu na yau da kullum Allah ya sa gobe mu ya kyau amin ba wa shekka gobe ya kyau ya kyau insha Allah Allah ya ba ku haji amin ta addu'a na da ku dan Allah ya nawa ne dari uku da uku ko da 30 biyu na cire guda gaban na cire to dari nawa ke dari uku da 20 ko abin da Allah ni kuka ba Allah ka ba ila alhamdulillah zuwa in hadati kun biya zuwa ngau ku haka kun biya Allah ya ku yo ile ile da ba girke eh kun biya da wanda da maksar da ku haka ko wai mun idan mun sa kun su ci gasa an ka lisa kuna zama kuma ku ya ce da haka don mu haci da menene abu ne su ka saba amma ba za a yi kashi a yau ba amma ci da hakuri a yau ba manya kuma wai goya hannu ka yi ruwa a yau ka yi kama haka ko a to haka ruwa ba cham na da mai ka yau mu yara ko akwai yunwa na cikin wata bolin kuke mu manyan gari kuke wani mutane da isa da ba su ji mu da rayuwa ni bu ba sha biye na tsayawa da suke bu ko sha su ba tun da kan da Allah ka kuma don duko a tun Allah ne sharan nan sa manta in dai kun da zance shi ba ku mutu akwai hashi Allah ba duk kudin nan duka yana shi Allah ba ko ya ma ba kula da in ki kula Allah ya sa ma saukin rayuwa Allah ku auna mu ku auna wasu da su da mun yi gurbuti is the God of the Lord au da rayuwa mu kwana lokacin da yake jira ba mun ga mun da yake jira lokacin mu kwana lokacin da muka gana masa nan mu dani mu fi sura mu fi su abinci mu fi su samu lokacin mu ibada ai azumi ne ga wannan ai duniya su ke so kuma hayatu duniya eh da ku tawo ruwa na da wani baban mu na sarka wadda an ta bi duniya da dai go dan tsira ke da milaki za ka wahala ne Ni kula mun kace baba yawa rai ke. Tana da kunya ne kuma yawa rai. Wallahi shi yanzu a kasan shekaru da karuwa. Ince dana mun da kunna ne ke cikin yawa rai. Amin. Sai da ka ci abin da wasa ke cewa wai yawa rai ne. Wani asiri. Wani asiri ne ba kunya ba ne. A cewa da yake ni to yawa rai ya ta ga mun kace kai kunya. Isa ya tsaya wani da duba ababen da ke faruwa ai yawa rai kawo shi bare ko a rai a ku shi magana hai da ku bari ko ba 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 sai na gode sa ka ji Allah Allah ma sha wani bai ta gaba ga shi Allah ya yi bai da mara ga shi Allah ya yi bai da mara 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 shi Allahumma inna nas'aluka an tu'allimana al-Qur'ana wa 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 an tu'allimana al-Qur'
kwasidin birnin ne na sana a jami'ar na bizanin suna allahun farko allah jada wa juha kwariya wasu allah na jara'i ma na shugar ga bana wajen na tv ne na sana ga bana wajen na tsawarkin na zaben na kamar ana zuwa ne a inda suna ta nan kamar wani kamar na rena isra kamar wanda wani jini mai kamina kamar wani zafin na mara ta katana na ne ba a kwan na kwanfir na na marhamna hanta maulana an kuma na kamar ke jiri kamar na zafin gurbina ba da ita ne jina abu da namun da bin kana mutum da kansuwa kamar na inda na sami na muna da yi daɗin imar na abin da ta rubu ba a wannan kamar na kwanfir na na gurbina da kasa na sun ya jina da ta fana mara bura kamar na wa'adi na ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih, wa qul huwallahu ahad, wa salli ala sayyidina Muhammad al-Fat